يا ربي صل على الذي لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحيا مرودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. ووضيت الشفاعة. الحمد لله بنا كمر قوت شكرا وبنجزي أغزا ونم مكرنتا دا لنبن مسويا ما إكين الله صلى الله عليه وسلم أسكيت وقالن إساد صوتي نوانا كراتومي البركة أتكيد وجن نيجيريا bana ma Allah ya hore wadanda suke sake daukan wannan dawainiya a kafafan yada labarai daban-daban. Kafa dai da take ta digindigin wacce ake sauka karatun Ashifa radion jihar Kano, wanda za a dinga sauraron karatun Ashifa bana kamar da aka saba insha Allah karfe 6 na yamma zuwa karfe 7, radio Kano AM kenan. Sannan akwai radio Kano FM, ita ma a kullun za a dinga sauraron karatun Ashifa da karfe 4 na yamma zuwa karfe 5 na yamma. Sannan akwai Radio Pyramid, ita ma a nan Kano FM, ita ma da karfe 6 na yamma zuwa karfe 7 na yamma. Sannan akwai Radio Nasara FM, ita ma za a dinga sauraron Ashifa da karfe 6 zuwa karfe 7 na yamma. Sannan akwai Radio Arewa FM, ita ma za a dinga sauraron Ashifa ita kuma cikin dare da karfe 10 na dare zuwa karfe 11. Sannan akwai Radio Dala FM, ita kuma za a dinga sauraron Ashifa da rana 12 na rana zuwa karfe 1 na rana a kullum insha Allah. A jihar Jigawa kuma nan ma kamar da aka saba akwai Radio Jihar Jigawa AM da kuma rediyon Andaza FM, dukkaninsu za su dinga saukaratun Ashifa da karfe 6 zuwa karfe 7 na yamma. Kuma bana insha Allah akwai komowar sa karatun Ashifa a NTA Jigawa, da zarar an gama daidaitawa da su zan sanar da ku lokacin da suka tsara na saukaratun, saboda waɗanda suke iya kamawa su dinga kamawa insha Allah. Sannan akwai a jihar Katsina akwai Vision FM, kowace Litinin da kowace Laraba za a dinga sauraron Ashifa a Vision FM Katsina karfe 5 zuwa karfe 6 na yamma, wanda ina jin ayo dinnan za su fara. Kuma bayan Litinin da Laraba ragowar ranaku na sati gaba daya za a dinga sauraron Ashifa a Vision FM Katsina da karfe 9 na dare zuwa karfe 10 na dare. Sannan a jihar Kaduna akwai Nagarta AM, wacce kusan ana kama ta a fadin Najeriya gaba daya da ma wajen Najeriya, ita kuma za a dinga sauraron Ashifa kullun sun ma fara jiya da karfe 10 da rabi na dare zuwa 11 da rabi na dare insha Allah. Sannan a jamhuriyar Niger akwai Kowa FM, inda za a dinga sauraron karatun Ashifa na tsawon awa 2 a kowace rana. Amma jiya muka tsara da masoyan da suke ɗaukan wannan hidima na ba su shawarar cewa in har za a dinga sa Ashifa awa 2, to sai dai in za su dinga gaurayawa da ta shekarun da suka wuce. Da haka na ba da shawara kuma suka ga kyan haka, awa 1 ta Ashifa, awa 1 ta karatun Shama'ilul Rasuli kullum har Ramadan ya fita insha Allah. Sun ma fara su ina jin tun jiya ko shekarun jiya ma, karfe 2 na rana zuwa 4 na yamma. Sannan a kasar Ghana akwai Bunkasa FM, su ma awa 2 daga 7 na dare zuwa 9 na dare
su ma din wannan tsarin za a yi musu insha Allah awa ɗaya ta ashfa awa ɗaya ta karatun shama'ilur rasul Allah ya saka wa waɗannan masoya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saka musu da alkhairi ya ninninka ladansu kuma daga waɗanda ban jiranto su ba a ranar da na jiranto masu ɗaukar nauyin karatuttukan akwai alhajin baba wanda shine dan majalisar birni na jiha to shine shi kuma ya ɗauka a rediyon nasara wanda na faɗa to Allah ya saka masa da alkhairi da shi da ƴan uwansa sun fara tun jiya su ma kuma daga babban wanda bayan addu'ar da zamu yi anan na tabbatar za ku yadda da ni cewa a ci gaba da yi masa addu'a ma a duk inda kuke babban bardan karatun ashfar malam Nuhu Gudaji wanda shekaru aru-aru wajen shekara 40 kenan yana hidimar makarantar ashfa a kafar yaɗa labarai ta jihar Kano tun Aminu Jeshi yana ashfar shi yake zuwa yake recording ɗinta kuma har Allah ya komo da karatun hannuna tsawon waɗannan shekaru wannan shiri yana hannunsa to ba sai na ce komai ba gudunmuwar da yake bayarwa a wannan hidima ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abin ba zai lissafta ba amma muna yi masa kyakkyawar addu'a Allah ya saka masa da alkhairi Allah kuma ya ƙara daga likafa Allah biya masa buƙatunsa duniya da lahira to akwai pyramid kuma har wayo FM Zamfara ba Kano ba mun faɗa ta Kano akwai pyramid FM Zamfara ita ma za a dinga sauraron karatun ashfa a kullun da ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare to Allah ya saka da alkhairi to zuwa yanzu dai mun samu gidan radio 13 alhamdulillah to Allah ya saka musu da alkhairi amin na wawtitu shafa'ata sannan daga waɗannan keɓance-keɓance da maki Allah yake faɗa shi kadai Allah ya bawa a cikin annabawa ubangiji bai bawa wani annabi ko wani mursali ba ire-iren su maki Allah yana cewa an bani ceto mafi girma ceto kamar da na faɗa jiya nace kashi-kashi ne iri-iri ne akwai ceto na promotion wanda ƴan aljannan insha Allah yamu-yamu za a yi wa shi kana aljanna ta ɗaya akai ka ta uku ko akai ka ta hudu ko ta bakwai din to wannan wani nau'i ne na ceto shi ma akwai ceto na VIP waɗanda za a cece su ya zama in an je babu hisabi babu bincike a kansu za a bi da su ta kofa alfarma kullum ba wani bincike ba wani lalifi ba auna aiki la hisaba alaihim Allah ya sa muna da shi akwai kuma ceto na waɗanda sun cancanci shiga wuta a je aiwa Allah fadanci a roƙe shi ya yafe musu ya sa auna su aljanna akwai ceto na waɗanda sun ma shiga cikin wutar wal iyazu billahi Allah kiyashe mu suna cikin wutar su kuma a cece su a tsamo su a fito da su daga ciki to akwai ire-iren ceton amma ba zan faɗaɗa ba tunda shi ceto a ashfa fasali ne da shi mai zaman kansa kuma duk sanda aka zo kan fasalin ana tabawa daidai gurgudu dan haka wannan ceto da sayyidina rasulullahi ke ambato anan wanda shi kadai ya bari inta da shi shine ceto na al-maqamul mahmud wato ash-shafa'atul uzma mafi girma daga cikin nau'o'in cetuttuka to wannan na sayyidina rasulullahi ne shi kadai Allah zai tara halitta daga na farko zuwa na ƙarshe kowa yana ta kansa kowa bala'i ya ishe shi kowa musiba ta ishe shi arsa wanda zai iya fuskantar ubangiji ma a ranar da neman sassauci da neman rangwami da neman afuwa bayan ubangiji ya yi burus da bayi ba a ma waiwai kowa ba bala'i ya yi bala'i musiba ta yi musiba a ƙarshe manya-manyan zaɓaɓɓun bayan Allah za su haɗa tawaga ta neman ceto su dinga ɗawafi daga wannan annabi zuwa wannan annabi tun da kan annabi Adamu har zuwa kan annabi Ibrahimu annabi Isa annabi Musa a ƙarshe dai
su za su haska su bada lago su ce aje wajen shugaban halitta. Bayan an je kowane annabi yayi uzuri ya kauce, a ƙarshe wannan tawaga ta neman ceto za ta dunguma gaban sayyidina rasulullahi. Ana zuwa sayyidina rasulullahi zai ce aini ne mai ceton, ana laha ana laha ana laha, ni ne da ceton dama, ni ne da ceton, ni ne da ceton. Ya wuce gaba irin yanda Allah ya faɗa a sai an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai tsaye da shi a wannan matsayi abin yabawa wanda halittu daga na farko zuwa na ƙarshe duk sai sun yaba masa a wannan rana. Dan haka yake Muhammadu, dan haka yake Mahmudu. Ranar kuma gaba ɗaya Allah ya keɓance ta ba dan ayaba Allah ba, dan ayaba manzon Allah. Alƙiyama ba za a yi ta dan ayaba Allah ba, a dan ayaba manzon Allah za a yi ta. Haka Al-Qur'ani ya faɗa, a sai an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda, hamdin gawa za a fuskantar da shi ma'aikin Allah sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda zai yi wahalitta a ranar abinda kowa ya gaza ya gajiya gabaran yinsa, shi zai ceto mu, shi zai tsamo mu, shi zai mana gata. Ubangiji ya tajalli na fushi, shi zai sauke Ubangiji daga wannan ƙoƙo fushin da Ubangiji ya shiga. Amin. Ya zo ya bulbule bayi da rahmar Allah tabaraka ta'ala, kamar da Allah dama ya buga masa wannan tambari, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan matsayinsa ne shi kadai, ba wanda zai tarayya da shi a cikin ash-shafa'atul uzma. Allah ya sa muna cikin masu rabota da wannan ceto na shugaban halitta. وفي رواية بدل هذه الكلمة يازو تشين وتروار ميمكم وانا كلمة تشيوا واتو اعطيت الشفاعة وكيل لي سل تعطى وبنجي زي تشيدني يا محمد روق أن أبند دزاك روق أمباك. وفي رواية أخرى يازو تشين وتروار وأرد علي أمتي وبنجي ya bijiran min, ni ne kadai a cikin annabawan Allah. Ubangiji yayi min nunar, yayi min nunin al'umma ta tun daga farkon su har ƙarshen su. Falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i, al'umma ta da jagora da wanda ake jagorantar gaba ɗayan su na san su, duk Allah ya nuna min su, da masu kirkin da marasa kirkin duk an nuna min su, abinda za su yi da na kirkin da na rashin kirkin duk an nuna min shi. To ba wanda Allah ya wannan cikin annabawa, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama sai shi. Wa fi riwayatin, akwai ma wasu hadisan da suka zo da cewa a ba ma nuni aka yi masa na al'ummarsa ba kawai, a an masa nuni ma na halitta gaba ɗayanta, an masa nuni na kaunu gaba ɗaya tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta an nuna wa sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Shine anan Shehu Khafaji ya kawo abinda al-Imam Zainuddin al-Iraqi yake faɗa a cikin Sharhul Muhaddab, yana cewa annahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama uridat alaihi al-khala'iq min ladun adama ila qiyam as-sa'ati, ce amma bijirwa manzon Allah ba al'ummarsa kawai ba, a halittu tun da kan annabi Adamu har zuwa tashin al-qiyama an yi wa manzon Allah nunin halitta baki daya. Fa'arafahum kullahum, da haka sayyidina rasulullahi gaba ɗayan kaunu ya san kowa. Kama ullima adamul asma'a, irin yanda aka sanar da annabi Adam sunayen ababen halitta. To shi sayyidina rasulullahi ba sunaye aka sanar da shi ba, a'a shi haƙa'iƙu na komai Allah ya sanar da shi. An nuna masa kowane abu, ya san shi bisa haƙiƙarsa, ya kuma san sunansa. Daka a lokacin da annabi Adamu sunaye aka sanar da shi, shi sayyidina rasulullahi haqa'iqul khala'iqi Allah ya sanar da shi. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, shi ko sayyidina rasulullahi 'allima al-haqa'iqa kullaha sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma wannan zai dada mai da mu zuwa ga wani hadisi wanda ya fito da wannan qarara, hadisin ikhtisamul mala'il a'la. Wani hadisi wanda na sha jawon ku shi, ba sai na maimaita muku shi ba. Hadisi da sayyidina rasulullahi ya ruya da mahaliccinsa tabaraka ta'ala.
wanda a ciki sayyidina rasulullahi bayan irin tajalli da ya samu daga ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa fa'alimtu ma fis samawati wal ardi a wata riwayar kuma sayyidina rasulullahi yake cewa hatta tajallali ma fis samawati wa ma fil ardi sannan ya jawo ayar wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi hazuwa karshe a wata riwayar kuma sayyidina rasulullahi yake cewa fatajallali kullu shay'in wa araftuhu tun daga wannan tajalli da ya samu na ubangiji ce sai ya ji Allah ya sanar da shi komai Allah ya nuna masa komai Allah ya gane da shi komai tun da kan samai har zuwa kan kassai fi riwayatin ya zo cikin wata riwayar bu istu ila al ahmari wal aswadi ubangiji ya aiko ni zuwa gaba ɗayan jinsin bil adama jajayen su da bakaken su kila aka ce ma'anar wato ahmaru da aswadu asudu al arabu aka ce wai sudu da ake nufi bakake wai larabawa okay ja ka ji wani garibin tafsiri kuma wai larabawa kuma su ne bakaken okay ja to mu kuma bakaken mu kuma muna ina kenan lallai fa la'anna al-ghalib ala alwanihim al-udmatu wai saboda jajajaje shine wato launi ne galibin launin larabawa fahum min as-sudi da aka wai su larabawa daga jinsin bakake ne wai wal humur ala ajamu to kaji kuma jajayen wato bebayi okay wanda ba larabawa ba to fa kamar mutanen Iran kamar turawa no. su ne humru to dan na san dai ba wanda zai ce mu ma muna cikin humru larabawa kansu suka zama sudu to yaya ya, ƴan afirka za su zama cikin humru didim mu kuma zamu zama sudu sudi kenan Allah ya rahmatu Allah na'am waqila al-libi amma dai wannan dai wato in malamai dai suka sa kansu sai sun yi shawagi a cikin lamari abinda ma bai kamata a ce wani malami har yayi wata magana da za a kai ta ba sai ka jire kurin suna nishadin suna yanda suka su amma na abu wadihi an ce da bakake da jajaye ai bakake dai mu kenan ƴan afirka iya katta ke aka ce jajaye kuma duk wannan jinsin daga larabawan zuwa farisawan zuwa rumawan zuwa duk sauran farare shikenan su ne jajayen me na wani rumtsi a cikin wannan har za a kai a kawo akan fassara na'am amin waqila albid wasud min al-umami an ce kuma abinda ake nufi farare da kuma bakake na daga al'umatai to wannan dai shi yafi kusa eh na'am waqila al-humru al-insu wasu kuma suka ce a wai jajaye mutane ake nufi wasudul jinnu bakake kuma aljannu kenan na ne mutum kaji ko na'am ai malami in ya sa kansa abu sai dai ka ji shi kula fa ne mutum wa fil hadisi al-akhari amma aljannu ya za a yi su zama daga cikin sudu ai sun ma fa dan adan cancanta su zama humru su ba min marijin minna ne aka halice su ba wuta baka ce yana mutum jace ba jace ba wuta jace to ya za a yi wadanda aka halitta daga wuta su zama bakake kuma a dauko wasu wadanda aka halitta daga tabo tabo jane ko baki baki ne to dan adam ba daga tabo aka halice shi ba to shi mai tabo an ce masa ja shi kuma mai wuta an ce masa baki wa fil hadisi al-akhari a wani hadisin kuma ana abi hurairata radiyallahu anhu ga sayyidina abu hurairata Allah ya kara yadda gare shi musirtu birru'bi shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ubangiji ya taimake ni da jefa razani cikin zukatan abokan gaba na wa utitu jawami'a al-kalimi wannan har yau wannan hususiyar ta sayyidina rasulullahi haka take waccan da yake cewa ilal aswadi wal ahmari yana nufin dai wato ilal nasi kafatan shine abin da ma'aikin Allah yake nufi dukkan jinsin bil adama ubangiji ya aika sayyidina rasulullahi zuwa gare mu jajaye ne bakake ne farare ne in ma da da koraye ko shudaye duk an aika shi zuwa gare su kowane irin launi ne na dan adam to sayyidina rasulullahi an aika shi zuwa gare mu baki daya baina ana na'im wannan kuma na nusirtu birru'bi
haka yake har yau din nan har yau in musulmi suka tsaya suka tabbata akan koyarwa Allah da koyarwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wannan baiwar da Allah ya ga sayyidina rasulullahi tana nan cikin al'ummarsa in dai kaga an yi galaba da musulmi to ka sa alamar tambaya ba a daidai suke tafi ba da sake da gyara amma musulmi su hadu waje guda kuma su hau kan turba su hau kan layi Allah baya sallada wannan su a kansu yana da hususiyar wannan al'umma duk yayin da ku kaga an sallada wasu a kanmu to ka tambayi abin da muke tafi a kansa akwai wani abu wanda ake tafi a kansa ba daidai ba da haka shine zamu ga halin da muke ciki a yau wannan hali da al'ummar musulmi take ciki anciya tsakanin al'ummatai ta zama mafi raunin al'ummatai ta zama mafi rashin galihu a cikin al'ummatai ba dai abinda zamu ce illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un khairu ummatin ta mayar da kanta baya tana nema ta zama sharru ummatin ya Allah subhanallah inda ka budo musulmi da kashe-kashe sai kashe-kashe daga yaƙe-yaƙe sai yaƙe-yaƙe daga rigingimu sai rigingimu daga husuma sai jidali iyakar musulmi kenan daga mahudan rana zuwa mafadarta illa man rahima rabbuka illa man rahima mu ba ga rayuwar duniyar ba mu ba ga tattalin lahirar ba subhanallah daka sai kaga ta wani bangaren ma in ka kalli kafiran har sai ka gwammace ma halin da suke ciki ala kallu su suna kyautata duniyar ta su amma musulmi in ka kalle mu sai kaga mu ba mu kyautata duniyar ba ba mu kuma kyautata lahirar ba to gara kafiran ma da su in ba su talan duniyar ita suna kyautata ta Allah ka yayi mana amin wabaina ana na'imu titu jawami al-kalimi an bani matattaran kalmomi kalma guda ɗaya in sayyidina rasulullahi yayi sai ka ƙare rayuwarka kana sharhin ta baka ƙare ba wannan shine jawami al-kalimi yanzu ka dau hadisi guda ɗaya kullun nakan yi wannan baku misali da shi in ka dau wannan hadisin khairul umuri al-wasat shi kadai in ka dauke shi ya ishe ka karayu lafiya kawanye da duniya lafiya ka gamu da Allah lafiya wannan kalma ta sayyidina rasulullahi kwaya dai ita kadai in ka hau kanta to ka tsallake duk wani tasku na duniya da lahira khairul umuri alwasat in ka hau kan wannan wasatin to ka gama hawa kan alkhairi a duniya da kuma lahira kuma kaga wannan shine ma babban bajo da Allah ya wannan al'umma ta mu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida khairul umuri alwasat mafi alkhairin al'amara a kowane al'amari tsaka tsaki kar ka takaita kar kuma ka faifaye a komai ka zama tsaka tsaki kar ka zama mai wuce gona da iri kar ka zama kuma wanda ya gaza abin da ya kamata ya kai gare shi ka zama tsaka tsaki shine yake faɗa har ababun kauna yake cewa in za mu yi soyayya mu yi ta tsaka tsaki wanda duk zaka so din ka faifaye a cikin san nasa da kaunar tasa ba mamaki wata rana ka wayi gari ya zama gawtaccen maki gare ka ka kuma ka je ka zaki ka faifaye akan kaunar sa dan haka duk wanda zaka so in dai ba Allah ba manzo Allah ba to so shi tsaka tsaki amma kar ka faifaye haka in za kai gaba yana faɗa na kar ka faifaye ita ma ka yi ta tsaka tsaki saboda nan duk za ka faifaye cikin gaba da shi din sai kuma ka zo ba zato babu tsammani wata rana kuma sai ka same shi kuma baka da irinsa to muqallibul qulubi kuma sai ya mayar da shi shine masoyinka wanda baka da kamarsa to in ka faifaye a baya sai ka tsinci kanka cikin kunya sai kai ta jin kunya amma in dama sama-sama aka yi ba a faifaye ba ba a zaƙe ba to shikenan dama halayya ce ta ɗan adam amma duk abin da aka zaƙe a cikinsa aka faifaye a cikinsa to ba a fiye gamuwa da alkhairi wa baina ana na'imun ji abin fati khaza'inil ardi makin Allah ya ce wata rana daga
irin keɓance-keɓancen da Allah ya ba ni ne kaɗai ba a ba wani annabi ba a ba wani mursali ba. Wata rana ina mai rumtsawa sai gashi an kawo min mabuɗan taskokin duniya gaba ɗaya. Wudi'at fi yadayya, aka danƙa su a hannuna. Wa fi riwayatin annahu, wato ru'uya kenan sayyidina rasulullahi, wanda kuma dama ya gaya mana cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Da haka wannan ba shi da wani bambanci, da ya zama a ru'uya ne aka ɗauko mabuɗan taskokin arzikin duniyar aka danƙa masa, da ya zama a'a ya ƙazatan aka kawo mabuɗan aka danƙa masa, babu wani bambanci. Abinda aka nuna masa a mafarki daidai yake da abinda aka nuna masa a ƙarara a farki. Kuma dama shi mun san ba bacci yake ba, gaskiya ne rumtsawa yake, amma manzo Allah baya bacci. Na'am, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi, idanuwa na ne suka rumtsa amma zuciyata ba ta bacci. Da faɗin sa madaukaki sallallahu alaihi wa sallam, wannan mu'jiza ce kan mu'jiza. Na'am, karama ce kan karama. Labari ne na gaibu. Sayyidina Rasulullahi na faɗa yana cewa an danƙa masa mabuɗan taskokin arzikin duniya. Malamai da suka gabata sun fahimci wannan hususiya ta Sayyidina Rasulullahi gwargwadon irin abin da Allah ya nuna musu na zamaninsu, na irin buɗe-buɗe da baye-baye wanda Allah ya yi wa ummatu Muhammadi. Mu kuma yau gashi Allah ya kawo mu, sai nake ganin kamar ma su ashe a magabatan ba a nuna musu komai ba. Mu ne yanzu muka zo lokacin wato bayyanar wannan hususiyar da Allah ya sa sayyidina Rasulullahi. Irin yanda Allah ya barke arziki a bayan ƙasa a wannan al'umma ta ummatu Muhammadin. In ka auna kai da basu ka koma al'ummatan da suka gabace mu, sai ka ga ashe talakawa ne fatik, ba su da ƙarfan fana ta arziki in aka gwada a kan arzikin da Allah ya ba ummatu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce tunda Allah yake yin halitta, Allah bai taɓa ɓullar da arziki ba sai a cikin ummatu Muhammadi. Saboda irin yanda za ka ga Allah ya ɓuɓɓugo da arziki ta sama ta ƙasa ummatu Muhammadi, nan wato mabuɗan taskokin arzikin wannan ardu shi ma kamar ardu ne da muka yi ajiya, wato duniya ake nufi ba turɓaya ba. Da haka mu ummatu Muhammadin arzikinmu ba a cikin wato ƙarƙashin ƙasa kurin yake ba, a daga sama ma arziki yana sama. Dama Allah yana cewa wa fis sama'i rizqukum kama tu'aduna, Allah ya gafarta mana. To ba inda Allah yake zazzage arzikin, ba wata al'umma da Allah ya zazzago mata da arziki daga sama ya ɓuɓɓugo mata da shi daga ƙasa kamar mu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga ko arzikin hasken ranar nan yanzu to da aka so mu kwance wa dan adam sirrinsa, wannan wani arziki ne sabo wanda tunda duniya take ba taɓa morarsa ba. Na'am, yanzu babu fetur, babu gas, babu wani makamashi, dan gilas ne kurin da za a yi masa wani dan tsatsabe-tsatsabe. In aka kara shi kalli hasken rana, duk abin da ake nema na energy sai a samu daga gare shi, sai a sarrafa masana'anta, a haskaka gidaje, a motsa gidajen rediyo, kafafen yaɗa labarai, duk wannan alatin na zamani sai a cafko kurin daga hasken rana. Subhanallah, wace al'umma Allah ya yi wannan? Ummatu Muhammad. Sai a zo sai a girke filfilwa manya-manya, ita kuma iska, ƙarfin iska sai ya dinga murzata, yana juyata, yana juyata, ita ma sai ta bayar da makamashi. Shi ma wannan arziki ne mai zaman kansa. To bare ka komo kuma wanda yake mankas a ƙarƙashin ƙasa ɗin. Yanzu tun da aka Allah ya yi duniya, wace al'umma ce ta taɓa morar fetur? Babu. Sai ummatu Muhammad. Wace al'umma ce ta taɓa morar gas? Sai ummatu Muhammad. In ka ce fetur ɗin nan kuma ba abu guda kake magana ba, kana magana wajen gwamman abubuwa, kana maganar wajen abu 50 sinadarai 50 da ake tacewa ake fitarwa ko wajen 100. La ilaha illallah. Har man shafawa za a fitar daga ciki, za a fitar da roba, za a fitar da kananzir,
za a fitar da fetur, za a fitar da gas, da na ruwa, da na iska, za a fitar da engine oil, za a fitar da sauran sinadarai na nau'o'in mayuka iri-iri. Ai, ga su kwalta nan, ai, kanan zirni man jirgi ba wani abu. Kanan zirni ai. Ba kai science ba ne? To, ka gani? To, yanzu an ma wuce zancen fetur. Yanzu sai ka komo aluminium, uranium, platinum. Kusan yanzu platinum ma shi ne ma'adani mafi tsada a duniya. Ya fi zinare wane azurfa? Ya fi su nesa ba kusa ba. Ba gami. Wannan ma'adani. Wace al'umma da Allah ya taɓa barke wannan? Sai mu ummatu Muhammadin. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace an danka mun mabudan arzikin wato taskokin arzikin duniya gashi mu ne masu gani to kuma wata kila in duniyar ma Allah ya sake jinkirta mata shekarun sun sake miƙa kuma waɗanda za su zo a gaban mu kuma su kuma sai sun rena abin da mu kuma muka gani a yanzu Allah Allah jalalu tunda kullun ubangiji dada bude basira ta dan adam yake dada bude kwakwalwa ta dan adam yake dada kimshe ake wa dan adam din kullun gano abubuwan ake yanzu baka gani shara ma ta zama arziki haka fa ita kanta shara wannan ta zama arziki yanzu kamfanoni ne yanzu siyan shara da an bude su a garin nan shikenan duk inda kuke da bola kun samu jari karfa sai ku je yanda ake zuwa akai kamfanin rodi akai masa matattun karafa yanzu ita ma shara da an bude a garin nan sai ku je ku yi ta kai shara watakila masu za su zo suna su biya ku su kwasa to gashi nan da haka yanzu hatta turo su na dabbobin nan wani arziki ne wani tasiribi za a sarrafa a sarrafa sai ya fitar da wani gas wanda wannan gas din sai zama kamashi abinda za a yi da fetur ko da iskar gas daga wannan gas din da turo su zai fitar shi ma sai a dinga yi da shi dajin ko misan misan suke kiran wannan gas din misan to misan to irin wanda ake samu daga turusu na'am abinda hankalinka da wanda zai kawo da wanda hankalinka ba zai kawo ba duk yanzu ya zama arziki to kaga utitu mafatih khazainil ard amin kololuwa kuma babban babbar taskar da aka bude ummatu muhammadin din kokolwa wani kwakwalwa na'am ilimi in ka duba duk al'ummatan da suka gabace mu idan ka kara da mu sai ga ba abin da Allah ya sanar da su kuma wannan abin a duk fage guda biyun yake da fagen duniyar da fagen lahirar ilimin da aka ba ummatu muhammadin na duniya sauran al'ummatai duk in ka kalle sai ka ga jahilai ne fituk ba su san komai na duniya ba haka in ka komo babin ma'arifa ta ubangiji tabaraka ta'ala irin abin da baiwar da Allah ya zazzaga a cikin al'umma nan ya barke ta a cikin ummato muhammadi sai ga abaya ba ai arifai ba la ilaha illallah al'ummatan da suka wuce la ilaha illallah in banda annaba da manzanni wani mutum wani mutum to alhamdulillah sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to wannan duk ke banta ce da Allah ya wa shugaban mu sallallahu alaihi wasallama mu kuma al'ummarsa muke cin arzikinsa akai duk wannan warigiza da dan adam yake yi a bayan ƙasa yana ta shan wannan ni'imomi yana mora wannan dadi duk albarkacin wa yake ci duk arzikin wa yake ci arzikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu shiga mota mu hau babur mu hau keke mu hau jirgin sama mu hau jirgin ƙasa mu hau jirgin ruwa mu hau jirgin ƙarƙashin ƙasa gashi nan mu hau kumbo ma yanzu har dan adam ya so ma yawo daga duniya zuwa duniya mu tashi daga duniyar mu tafi kan wata to duk arzikin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wa fi riwayatin annahu ya zo cikin wata riwayar wa kutim ga Abu Hurairata yake ba da labari ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am wa kutim biyan nabiuna shugaba yana cewa daga abinda Allah yake bance ni da shi ni kadai ba wanda Allah ba a cikin sauran annabawa da manzanni ubangiji ya cika su annabawa da ni ne cika makon annabawa a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi
وعن عقبة بن عامر أنه قال أرويتو كسيدنا عقبة بن عامر الله يقاري داقريشي قال صلى الله عليه وسلم شغبا صلى الله عليه وسلم يفتا إني فرط لكم ما يكي الله يناتيوا نعم إني فرط لكم يناتيوا ني ميكام مسوكيني غريكو ني ني ميكام مكو مسوكي الجنة لك زن يقبا زاكو بيو بايانا زن جزن قما مكو كومي zan shirya muku komai zan tsara muku komai dan ka ana tashi alkiyama sai dai ku shiga cikin tekun rahmar ubangiji tabaraka taala shi kuma wannan farkon hadisin ma wato a ƙarshen rayuwar shugabani sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wata rana sai makin Allah ya tafi Uhud da ya ji sayyidina rasulullahi ya ziyarci shahidan Uhud daga abin da yayi sai sayyidina rasulullahi sai ya tsaya akan su sai ya sake musu sallar jana'iza la ilaha illallah bayan fa an binne su da shekara 8 wai amma sai sayyidina rasulullahi ji yana ziyara da su yana ban kwana da su ya musu wata sabuwar sallar jana'iza bayan shekara 8 shine bayan ya gama wannan sallacin tasu kuma sai ya tafi masallacin sa na cikin Madina ya hau kan minbari to shine akan minbari sayyidina rasulullahi yake musu wannan hudubar wacce masu hankalin su tun daga nan suka fara hangen cewa wannan hudubar ga alama hudubar ban kwana ce manzon Allah yake na'am shine yake fada gare su yana cewa ni ne mai kama muku masauki na'am wato yana cewa zan gabace ku kenan na'am wato lokacin kira na ya gabato na'am zan amsa kira amma kar ku damu kar hankalin ku ya tashi zan je in shirya muku komai zan tsara muku komai na'am wa ana shahidun alaykum eh a wani lafazin yana cewa wa mu'idukumul haud to yana cewa magamata da ni da ku in an kira ni na bar wannan fili to magamar da zamu saki haduwa da ku ta farko ina cewa shine tafkina na'am wa ana shahidun alaykum eh kara ruqa musu rahama ai rahmar ubangiji ba a koshi da gare ta su shahidai musamman na Uhud ko ba yi musu sallar jana'iza ba ma da wani zai wadatu ga barin addu'a da sai mu ce shahidan Uhud mawadata ne ba ma sai an musu sallar jana'iza ba amma kaga hatta bayan shekara 8 sai na rasulullahi shi da yafi kowa sanin Allah yana dade musu kaunar rahamar Allah akan wacce Allah ya musu yana rukun Allah ya kara musu wata rahamar kari dadi akan wacce Allah ya riga ya musu da shine yaje sai sake musu wata sabuwar sallar jana'iza na'am wannan ai shine a kullun nake ga muku abin mamaki mas'alar da aka yi ta rigima a shekarun baya a kasar nan zancan addu'a kan mamaci in an yi sallar jana'iza a tsaya a addu'a ko kar ai addu'a a dau mutum kurin aje a binne shi ko in an je ma an binne shi a makabarta ai masa addu'a to ita wannan ta makabarta har yanzu tana nan ita ce ma sabuwa waɗannan yan bid'ar suna taya mutane haushi in dai suna da ta cewa a wajen jana'iza aka je ana binne mamaci sai su sallama mutane ba sa san a sake wata sabuwar addu'a wannan jahilci ne wai ai me za a yi masa ba addu'a za a yi bane kuma to ita sallar jana'iza mecece ba addu'a bace to akwai wanda yace muku addu'a tana yawa in banda jahilci da rashin sanin Allah yaushe addu'a ta taba yin yawa an yi sallar jana'iza eh addu'a aka yi mutum to bayan an yi wannan ma a sake wata addu'ar ana tafa ma ana dauke da gawar ai tayi masa addu'ar an je ana binne shin ku kuma yin wata an je an binne shin a sake yin wata rana guda ba ta taucewa ba ban yi wa iyayena addu'a ba kuma ala aqalli a kullun bana sanin sau nawa nake musu addu'a mafi karanci sallolin nan guda biyar bayan da za a yi na gaida ubangiji tabaraka ta'ala man ƙara roƙa musu rahama ba da cikin sallar da bayan sallar bayan nan kuma
bayan wacce nake ta hada da sallah ko bayan sallah ban san adadin wacce nake ba a kowace rana rana daya ban taba tashi ba in ban da wanda bai san Allah ba yaya za a yi kaga cewa wani da kake ji da shi kake kauna kaga har wai addu'a ta ishe shi subhanallah dayan biyu ko baka san Allah ba ko baka san shi wanda kake masa ruwar addu'a ai in kana son sa kullun addu'a zakai tai da za a iya ma addu'a ni da zan iya duk ibtawa ido yin ta zan tai ne tai musu Allah kuma amsa addu'ar su da suke min cewa ni ma Allah ya bani masu yi min amin alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam amin wa ana shahidun to shine hikima na'am wa ana shahidun alaikum shugaba yana cewa ni ne shedarwa ne gare ku a gaban Allah na'am shine kamar da naja wannan ayi ubangiji yana faɗa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida to in Allah ya kai mu juma'a mai zuwa insha Allah zami addu'ar cika shekara 6 ne ko shekara 6 da wafatin mahaifiyarmu kuma zami wannan addu'o'i da muka saba muna yi hada da ita yar tamu sayyida Hajar ita ma irin wannan watan Allah ya karbe ta za ku mu saki haduwa da Amirul Jeshi da kuma al-Imam ash-Shahid kuma har yau ita wannan juma'ar mai zuwa insha Allah juma'a ce wacce ta hadar da abu guda biyu da wannan na alhini na tunuwa da zagayowar lokacin da Allah ya kira magabatan da kuma yi musu addu'a da kuma wani babban abin farin ciki da Allah ya aukar da shi gare ni a yau din nan ko na ce ajiya ajiya daga tun daga yanzu ina mika goran gayya wanda duk yake da iko ranar juma'ar nan ban dauke wa kowa ba a zo muna da wannan gagarumar addu'a kuma muna da gagarumin biki an turo min da ijaza yin Allah kurin ba da sani na ba ba da yi na ba wani babban kudubi wani babban shehun Kadiriyya na kasar Sham ya aika min da ijaza ta jagoranta dariƙar Kadiriyya Barfakaniya Allahu Akbar dakan insha Allah ranar juma'a mai zuwa zan fito kuma da ijazar da aka kawo min ta khallafarwa a dariƙar Kadiriyya Barfakaniya shi kuma ya roki yana nema da gare ni in rubuta masa ijaza kuma a dariƙar Kadiriyya Nasiriya yanzu da na koma shi kuma zan aike masa da ijazar Kadiriyya Nasiriya insha Allah amin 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 wa inni wallahi la anzuru ila hawdil ana shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina rantse muku da Allah kun ganna anan a gaban ku amma a yanzu din nan ina kallon tafki na Al-Kausar nan da Allah ya ce ya bani ita ga ta ina ganinta wa inni kad utitu mafatiha za'inal ardi to wannan hadisi yana daga hadisan da wasu daga magabata a fagen karabkiya da ake yi malaman tauhidi sun yi gida biyu wai shin a halan a yanzu tun muna raye a duniya aljanna da Allah ya alkawarta mana da wuta da Allah ya narko ga kafirai Allah ya halicci aljannan a yanzu akwai ta ita wutar an halicce ta yanzu akwai ta koko sai an je lahira sai an tashi alkiyama a sannan Allah zai halicce aljannar zai halicci wutar wannan tana daga masailu na ilimin tauhidi wanda malamai suka yi karabkiya akai malaman mu na ahli sunna suka kafi akan cewa ai a yanzu zancen da ake aljannar tana nan wutar ma tana nan mutazilawa kuma suka ce a atbal a yanzu babu aljanna babu wuta in an halicci aljanna da wuta yanzu me amfanin halittar su tunda ba shigan su za a yi ba
sai an tashi alkiyama. Allah zai halicci aljanna da wuta ne in alkiyama ta zo. A san da Allah ya tashi alkiyama a sannan da kun faye kun a muddar da bata kai kiftawar ido ba, Allah zai halicci da aljannar da wutar lokacin da masu shiga su za su je su shiga. Mukon malamin suka bi a tabbata suka ce a ai suna nan yanzu suna jiran aljanna tana jiran mu, wuta kuma tana jiran ya nata ya nata. To wannan yana daga hadisan da malamin mu suke bayar da amsa da su cewa sayyidina rasulullahi yana cewa ina gaban kudin nan amma ina ganin tafkida. To ba sage mana gwiwa zan yi ba amma babu talazumi. Wannan hujjar da muke ba mu'tazilawa ba ta da kwari. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana tsaye a cikin sahabbai amma yana ganin tafkin sa, wannan bai nuna cewa a sannan akwai tafkin ba. Ai mun wuce a baya inda yace an nuna masa al'ummarsa daga farkon ta har ƙarshen ta. To a zamanin ma'aikin Allah gaba ɗayan al'ummar ta sa an gama halittar ta, amma kuma ya ganta daga na farkon ta har na ƙarshen ta. To shi na ƙarshen nata ma akwai shi a sannan, amma kuma ya gan shi ai. Ya ga halitta, ya ga kaunu daga farkon halitta har zuwa ƙarshen kaunu an nuna masa. To ai a san da aka nuna masa akwai abubuwan da ba a halicce su ba a sannan. Sannan a hadisin Isra'i da Miraji za mu ji irin labarai da sayyidina rasulullahi ya dinga bayarwa. Ya ga aljanna, ya ga wuta, ya ga masu nau'in sako iri kaza ana yi musu azaba iri kaza, masu nau'in zunubi iri kaza ana yi musu azaba iri. To yaushe aka hisabin? Yaushe aka hisabin har waɗannan masu wannan laifukan har aka danƙara su a wutan? Wato babu talazumi tsakanin ai masa nuni. Magana ake ta Allah, Ubangiji ko babu abin da ba zai iya ba. Ubangiji zai iya nuna wanda ya so ya nuna abin da zai halitta a nan gaba wanda bai riga ya halicce shi ba. In yana so ya nuna maka zai nuna maka, kai ba ma ya nuna maka ba, ya kai ka zamanin da bai zo ba ka rayu a ciki. Yanzu in Allah yana so ya shigar da bawa aljanna ko da bai halicce ta ba a yanzu, in yana so ya yi fawadin ɗinsa zuwa mustaqbali zamanin da bai zo ba a kai cikin zamani ya rayu a cikin zamanin, Allah yana da wannan ikon. Kamar da yake da ikon ya ribas da kai a zamanin da ya wuce yanzu, in yana so ya dau ɗaya daga cikin mu amma yadda kai zamanin Annabi Musa, sai ai ribas da kai ka koma ka ganka a zamanin Annabi Musa ka rayu, ko ai maka mai dungulungun din sai amma yadda kai ka rayu a zamanin shugaba. Wannan fawadin din da riwadin din na zamani Allah yana da iko a kansa, kuma yana yi bare nuni a nuna maka abin da ya gabata ko abin da ya jinkita. Wannan abu ne mafi sauki wanda kishi Ubangiji babu mai sauki da wani sauki, duk sauƙaƙa ne a wajen Allah. Babu wani wannan mai sauki ne wannan mafi sauki ne, babu wannan ga Allah, komai sassauƙa ne ga Allah, ba wani abu da ya fi wani sauki a wajen Allah. Saboda babu wani wanda ya fi wuya a wajensa, wani abu wai shi wuya babu shi a wajen Allah. Amin. Ire-iren waɗannan labarai da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake bayarwa na abin da zai faru a lahira, ba lallai suna nuna mana cewa wannan abin a yanzu ne a wannan zamanin da muke cikinsa ko irin zamanin da suka gabata tun wanda suka gabatan akwai wannan abin ba waƙi'an. A'a, zai iya yiwuwa nuni ne, za a iya nuna masa ko abin da bai riga ya zo ba ma wanda zai zo nan gaba. Zai iya yiwuwa ya zama an yi tafiya da shi ne abrar zamani, kamar da ko shekarar ta wuce ce na ɗan ɗana muku wannan, da irin abin da malaman kimiyya na yanzu daga irin sirkullan da suke mamare ƙwaƙwalwarsu take neman ta bindiga a kai mamare-mamaren, ya za a yi a dinga yin tasarrufi da zamani ne a yi tafiya ba a cikin sarari da kuma zamani ne yanzu ba, a'a a yi tafiya abrar zamani, a yi ribas a rayu a wani zamani da ya wuce a baya, ko kuma a yi gaba a rayu a wani zamani mai gabato wanda bai riga ya gabato ba. Amin. Wa inni ba mustahili bane, ja'izi ne.
ja'izi ne to tsafin akwai matsafin da zai iya maka wannan ne ana ai ya tsallake tsafi ai babu wani matsafi da zai iya wannan tsafa gane shi babu shi ai da gaske wannan sai dai mu'jiza ta yi shi ko in Allah ya nufi cewa zai bincina dan adad din daga irin abin da zai bincina masa ma utitun min al-ilmi illa qalila in ya sanya daga abin da ko ba dade ko ba jima zai haska wa dan adam din ya kai gare shi zai kai gare shi in kuma ba a kaddara cewa wannan yana daga abin da za a kwance wa dan adam ba duk kokarin da za su yi duk maburin da za su yi za su wahala ne kurin ba za su cimma nasara amma akwai sarkakiya a ciki akwai rigima ai rayuwar gaba daya sai ta rikici gaskiya a lokacin da dan adam zai kai ga haddin da zai iya ribas ya koma zamanin bayan rayu ko kuwa ya yi awan gaba ya rai a shekara 20-50 da za su zo nan gaba ba su zo ba ya tafi can ya rayu a rayuwa ai ya za ta koma kuma kenan rayuwa a mu kyale wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di sai na rasulullahi yake cewa dan haka ni ina rantse muku da Allah ba na fargaba ba na je muku kuyi shirka da Allah a bayana amma wannan abin da aka nuna min shi nake je muku an nuna min cewa an danka min mabudan taskokin arzikin duniya wato ba shi a haƙiƙar lamari ba shi ake nufin an ba waɗannan ba a bashi shi yayi mai da shi sai na rasulullahi me ya rasa me zai da wata taska ta arziki zinare ko azurfa ko me yayi mai da su me zai da zinare me zai da azurfa a wanda aka bawa ana nufin saboda arzikin sa mu al'ummar sa an ba mu taskokin arzikin duniya shine aka yi ishara aka yi ramzi aka dauko mabudi wanda yake ramzi zuwa ga wato mabudin taskokin arzikin duniya aka danka masa to yace wannan arzikin da za a bulbulo al'ummar sa sai na rasulullahi yace shi yake ji mana tsoro kar ya halakar da al'ummar sa mu zo mu dinga kudayin arzikin sadaka rasulullahi nan ma ma'aikin Allah ya gaskata daga abinda yan bid'a suke ta babatu suke ta kumbura kuma tu jijiyoyin wayarsu suna ta tahi suna ta baloƙoƙo inda duk suka tsuguna ba su da wata magana shirka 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 manzo Allah ya ƙaryata su tuni maji Allah da rantsuwa yace wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di sai da rantsi da Allah yace wallahi ba ni da wani dar ba na je muku tsoron al'ummata dandazan al'ummata za ta shirka a bayana walakin ba ana rufin daidawa tsilla tsilla ba za a samu mushriki a cikin al'umma ba a'a ba zai zama kunzumin al'ummar ta zama mushrika ba su ko yanzu abinda suke cewa gaba ɗayan al'ummar mushrika ce sai ƴan su ƴan tsurut a cikin ummatin muhammadin su kadai su ne muwahhidai amma kowa mushriki ne cikin al'ummar shi ko sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da rantsuwa sai da rantsi da Allah yace kunzumin al'ummar sa ba za ta yi shirka ba ga abin da yaje mana tsoron kuma shine su kansu ma shirkar da suke ta yaba mana wannan abin da yaje mana tsoron shi ya halakar da su duniya kwadayin duniya kwadayin abin duniya kwadayin arzikin duniya da abin da aka sayo su kenan aka ce su mana fentin shirka suke ta yi mana shi babu dare babu rana amma nan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya qadidi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra rahimi wa salli ala al-muhtari min al-ashimi شفيع